karko wanda za ki kula a inda kwan soyayyar gini ne na farko. Ta farko ke ce wadda ki kai karko wanda za ki kula a inda kwan soyayyar gini ne na farko. Nai san mako bata na aimun na baiko, mai tarbiya reshen ƙaunar kizikitigo. Nai alkawar zan ja ki jiki na cikin amo, akan a taɓa ki na kyale baya a kwankwaso duk jikina. Na ganki ne a cikin kyawunki da kwalliya, ga murmushinki yana canja min duniya, kuma tafiyarki ba ta yanayi na hayaniya. Mai san kini yayi wa kairi zai so shi san ba shi wuri ya zauna. Zan yi marmarin na ganki kusa na cikin ado, kin kure kyau in kina tafiya da rangwado, in kina nan kamshi na turare ya sambado. Mai sanya taɓa ki ya fara da ni da safiya kin yi nisa. Zan yi cewa in kika yi nisa zauna kusa, babu yanayi da zai sani na barki na ɗan matsa. Na fi son kullum da kin farka ki ga nan kusa, zan ji daɗi in kika yi marhaba da ni da zuciyar da ke jikina. Marmarin auren ki nake yi tun jiya, kowace rana in ta zo ban ganki ba lafiya. Na yi rauni na yi maye mai gurbar giya, babu shakka za mu rayu da ni harke inda dare a jikina. Ƙauna da ni da ke abadan ba za mu rabu ba, zan saki dariya kuka ba za ki yoshi ba. Tsabar kyanki ne yasa mai kallon ki ba zai kunci ba. Ni dai sai da ke zana rayu idan ake a neman cikin ka